Aminu da gida ya harka lafiya ne. wato Mr. Ro yana aiki. Mr. Ro yana aiki. Ana magana Mr. Go kana Mr. Ro. Ai Mr. Go shi ke da gari. Mr. Go shi ce da gari. Wannan tagomashin albarkar alkhairi da Mr. Go ke ta zubowa a wannan gari. Ai dole kana son gari. Sai ka hada da Mr. Go. Dan dakata Aminu ba na san irin wannan. Ana gashin giyawa ke jin kaurin bera. Ana gashin giyawa ke jin kaurin bera. Ana maganar Mr. Ro ke wani magana wani Mr. Go. Ka san ko irin abubuwan da Mr. Ro ka sani? To shi Mr. Ro din da kake tafayin wannan bayanin akan shi. Ai sai ya gaya mun abin da yi. Mu fa yan gari ne. Yan gari ne. Mu a baya aka zo da mu? Ko mu a baya aka zo da mu? Da za ka yi wannan magana bari ka jin gama. Mr. Ro shi ke kyautan mota, shi ke kyautan maka. Mashin ko ba da mashin kamar ka tara yara ka dinga raba musu alewa. Haka yi mai da kyautan mashin. Miliyan ko kamar yadda za ka ba yaranka kuɗin tara. Haka yi mai da miliyan ɗaya. To ni ko buga haka sannan kai mun wani magana da kake ta faman wannan magana kana cewa kuma in ba zuwa akai da ko a ba to ko buga mashin akai dai kuka fito ta salansa ai dole a faɗa muku gaskiya ya taimaka bangaren lafiya ya taimaka bangaren ilimi gida da daji ina ne ba san aikin mai girma honorable Goba kana mun magana wani ro. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. A'a malam dan siraka na Aminu. A'a malam Muhammadu Buhari makera. Gida ya Juma'a. Ya fara ma kai da shi ba. Ya aka yi ne malam dan siraka. Ya bata mun rai. Ya bata mun rai. Tun ina nesa nake ji wannan yana ko. Ana faɗa mai gaskiya wannan yana ko wannan yana ro. Wannan yana wai wasu kabilu ne. Wai ina wasa Mr. Ro. Wai ina wasa Mr. Ro yake mu magana Mr. Go. Ba dole ne na ya ɓaci ba. Wane ne kuma Mr. Ro wane ne Mr. Go? Kai ba ka san Mr. Ro da Mr. Go ba balidin ina ne kai ba. To kaga ma gara ma ni kenan shi ba madan rogo local government din bane ma kenan. Kana kai ba madan rogon bane kenan. Ka san Mr. Ro ba. Ai ro kuka ce da go. Wannan kuma suna ne na Turawa. To hada mun Absul Basirati. Ko mun ro. Ka hada da ko mun da go. Na dauro. To dauki go. Na daugo. To hada su gaba ɗaya ka faɗa. Rogo kenan ai. To waɗannan mutanen guda biyu su ne jigo a rogo. Su ne jigo. Babu su babu. Kana magana Mr. Ro. Right to Honorable Jibril Ismail Falgore. Assalamu alaikum. Shine Mr. Ro. Shine Mr. Ro. Go. Shine right to Honorable Abdullahi Ibrahim Mai Kano. DG Protocol. Assalamu alaikum. Muhammadu Buhari. Wannan tanka ta ku duk abu ɗaya ne wannan ai su ne bangwayen local government. Ai su kansu a haɗe yake burinsu su ciyar da al'umma gaba. Ai gaddama ba ta ku bace dukkan ku akan doron gaskiya kuke. Masha Allah. To ai sai mu zauna. Malam bismillah.